wallahi ina gida ne na dan ma makara ne ba fito da wuri ba wallahi. Ai ko na shirya da ma ba ku gida sai ka ga na yi. Me faru lafiya kuwa? Wallahi yau ne nake so ka shirya bayan magana ka da ka da salam. Rafi kuma abokin na bare ba. Abba don Allah. Sai yanzu ba za ka rabu da wannan yarinyar ba. Ni fa gaba ɗaya hankali na bai kwanta da ita wallahi. Babba gane magana da kake. Yanzu fa akan hanya na zuwa wurin nan. Mu wuce Rabin tana hirar irin tsofaffin banzan da idona na ganta fa. Anya abokina Rabin ta unguwar gani ka san fa masu gaba da ita a unguwar nan suna da yawa. Abba abokina zaka ce ga Rabi ce fa. Na san ta Rabin da kake magana. Wacce iya cewa kana so da ni ba na san ka da yarinya ne ba na san abin da zai cutar da kai ne abokina. Ina so ka fahimci haka. Amma idan baka yi da abin da nake gaya maka ba za mu iya zuwa ka tabbatar wa kanka da abin da nake gaya maka. Ni sunana Alhaji Su kuma tun da na ganki na jikin kwanta mun a raina na ci tafkar kawai na ma aure ki saboda kaunar ta shiga zuciyata saboda haka ina fatan ba za ki yi shekaru na ba don ta san ita soya ba ruwanta da girma kane da sa'anka kane da wanda ka haifa kane da wanda ya girme ka saboda haka in kika amince daga nan sati ɗaya sati biyu sati uku insha Allah zuwa ɗaya nake so a yi komai a haɗa a yi lissafi biya a yi yaya. Na ji bayanan kuma duk na gamsu na yarda da su kuma zan aure ina son in Allah ya sa mun aure zan kasance mai maka gobe kuma zan kyautata maka fiye da yadda kake tunani insha Allah. Alhamdulillah. Me sunan ki? Na buta sha.
gaya maka ba ka yadda ba. Tabbatar da abin da nake gaya ma gaskiya ne na so babana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babanka to gaskiya ne maganar ka Ali, amma ni gani nake ko a can baya da muka yi soyayya kawai ba wani abu ke ɗiban mu ba a ci yarinta. Dan gaskiya ni a yanzu ba ran iya ɓata wa kaina lokaci a kan soyayya ba. Ban gane ba soyayya ce ɓacin lokaci. Kwarai kuwa. Kai ni gaskiya abokina zuciyata ba ƙaramin kauna za ta ji amma a gaskiya idanuwa na babu wanda suke son kai kamar da ni ina jin ba zan iya rabuwa da gaskiya. To lalle za ka kashe kanka a ƙarar launi. Na lura akwai abin da yake shirin faruwa a gidan nan kuma in ba a yi wasa ba za a samu gagarumin matsala. Ali, ka zo kana ta min wayansu maganganu wai ni da kai tsaya ma tukunna ni da kai waye babba a gidan nan. To ka zo kana ta wani maganganu kana mutsu in ba za ka yi magana ba ni fa ina da abin yi. Baba fa na gani tare da budurwata a kofar gidan siyaji. Baba da budurwarka to suna ne? Hira mana. Da sauki ma da Allah ya tsayar iya haka domin shi wannan ba wani abu bane abin da ya fi haka ma za ka iya gani. Baban? Baban ka fi kowa sanin baya barin abun kunya. Kai da ka san komai yana gudun abun kunya. Yawwa abin da isa na tara ku wannan zama ne wanda yake zan muku nasiha kuma ina ganin daga wannan zaman in Allah ya da duk wata matsala da kuke ciki insha Allah za ta zo ƙarshe kun san dai ina da kuɗi ba ban da shi ba to dama abin da yasa ku kuna dan shiga irin wannan dan yanayin ana dan shiga wannan subsidy ana dan cire muku subsidy to wada ku nake ba dan ko ba saboda ayyun auna fahimtar ku auna hankalinku amma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe ni ma dan wani abu nake jira kalilan dan kaɗa za ku je abubuwa sun canja in Allah da duk wannan matsalolin za ku fita daga ciki za a sauya al'amara to abin da nake so da ku ta inda za ku samu wannan roman demokuraɗiyyar ku haɗu kawai zauna da kin ga ke uwarki da ban ke ma uwarki da ban kai uwarki da ban ke ma uwarka da ban uwarki da ban ke ma kai abin da isa da ke so in nuna muku kar ku ɗauko harin iyayenku domin in na gaya muku zaman da muka yi da iyayenku ba za ku ji daɗi ba na kula ne ba komai kuke a kansu ba su kyautata mu ba sun mun rashin mutunci ba su da mutunci sai wani huci kike to buke ni wannan ma gashi irin halin uwarta ta yi shi sa ga ta nan ta kasa zama gidan miji ta zama bazawara ga ta nan in ma da wani abu da mutum zai sai dai ba yadda zai dani ni uban mutum ne ko yana so ko ba so dole a ce da ni uba abba ko baba dole da Allah ku ya ku so ne ke haɗu dan da wani abu nan gaba duk sai ku zo ku ga ya mai misali ci da wanda ku so an ku duk za a yi muku saboda haka daga wannan zaman sai dai zama na gaba sai mu kuma jiya za a yi idan da mai korafi ko shawara ta daga duk kun daga duk kuna da korafi kenan amma da kuka bar shi a cikin kora wannan na ku akwai magana to abin da za a yi ku bari a zama na gaba sai kowace inda yin lissafi a takarda duk korafin bayan da duk za a gama muku ku sauke hannun ku sai zama na gaba Allah ya muku albarka ga kuka da biyayya da an ce ku abu sai ku yi da zama na gaban sai mu zauna ko? Tun da ya ga zai iya sai ya je shi can ya je ya yi. Wai kin san ko sunan da ake gaya mata anti? To ni ko ina zan sani ni da ba sanin ta nayi ba. Sunan ta Rabi Tasha. Rabi Tasha. Rabi Tasha. Rabi Tasha. Rabi Tasha. Wai yanzu idan ma hakan ta kasance ya ke ganin zamu kenan. Ai ku za a yi aika don wallahi ba wata yarinya da zan zo in wa biyayya wata ko sa'an kanwata bata kai ba.
ban ganta ba. Ai ba haka ya kamata a yi ba, da sannu za mu bi abun, addu'a za mu yi Allah ya zaba mana mafi alheri. Ke da Allah rufe mutane baki zaki ce mana ba haka ya kamata mu yi ba. Sannu sarkin ustazai, idan baki rufe min baki ba sai na miki haƙo da bakin ki, sai na buga kanki da bangon nan. In renin wayo kawai. Idan ke baki da zuciya mu muna da zuciya. Zaki ce wani kaza da kaza. Sannu ustaziya. In ma baki tashi kin buge min kin tashi kin ban gori ba sai na miki rashin mutunci a gurin nan. Ko da yake ba mu san a inda aka ɗebo ba, a can dangin mahaifiyar aka je aka ɗebo, amma mu ba a dangin babanmu ba. Don raina hankali, salamu. Ke abin da ya sa ma fa nake ɗan raga miki, wallahi don ma mun haɗa iri ne. Don ban isa in fitar da jini na daga jikinki ba, kuma ke ma haka baki isa ba, da wallahi tallahi abin da zan miki ko sai kin ce ba suna na ummi ba. Kina wani irin kallo na sai ana miki magana ki zuru kina kallon mutane. Dan renin wayo kima dan Allah ki rabu da ita, waye sa da ita? Dale ta mana shishigi kawai, faran kaɗan miya. Ba a sa da ku ba sai ƙala kai a faranti. Dan renin wayo ce kawai. Ba ki daina kallo na ba sai wani kallo na kike yi kina wani kallon mutane. Da kake daina din mana. An gaya miki ina wasa da ke ne ban haɗa kanki da bango ba. Wallahi Allah ma ya sa yarinyar nan ta shigo gidan nan ta auri mutumin nan. Sai ta ga kalan nawa waitan. Nata ba irin nawa bane nan. Wallahi sai ta bambance min tsakanin aya da tsakuwa. Sai na mata wulakancin da ba taba tsammani ba. Idan ka kallo na hakan kallon ya ishe ni ba na ga miki zan fafasa miki baki ba. Baba dama. Kiran zaki fito kin magana sai wani nuku kike yi. Baba dama wa'yansu maganganu ne suke ta yawo a gari. Baba an ci ka je wajen wata karamar yarinya. Wai ita za ka aura. Batun aure? Ki ce aure na yanzu kika zo min da magana har na ji daɗi. Wato aure na saboda shahararsa an san za a yi shahararren biki. Ake ta zancensa ko? Ha baba. Saboda Allah baba ga zaurawa nan baba. Ka rasa wanda za ka aura sai karamin yarinya. An gaya miki ni jahili ne? Da jahilci zan yi abun da ilimi na. Alhaji ne nan mai karatu. Allah ya bani umarnin fankihu ma lakum Allah ya ce masana wasalasa waruba fa in kiftum Allah ta'dilu fa wahidatan aw ma malakata aymanukum haka Allah bai faɗa aka ce ka auri biyu daga biyu ma aka ce to yanzu ban da biyu ban da ɗaya ban da biyu ban da uku to ba zan auro ɗayan ba ma Allah larurati ai Allah larurati Allah ba dan ma ina ganin kada in dauko rigima wallahi uku zan shigo da su mata uku ha to yanzu so kuke yanzu ladidi saboda Allah yanda ke ki ta yawo kina bazawaran nan kina ta yawo kina kai kawo ki sirri a cikin gida so kike nima ta zama haka kenan zauna abun kunya ina gan kuri dai da gida ni kuma ina zaune ni ban da aure ba zai yiwu ba abun kunya bane dai kawai dai an dan dauko hanyar dai ke zaki yi min auren koko da kudin ki zan yi kudi na ne ni na gani ina so wacce ta mun ga sunan birjit wacce naga ta dace da ni ta zan aura in auri baka in auri fara in auri makauniya in auri gurguwa in auri kurma duk wacce naga dama maiya ma sai in aura ni ba abin da ya dame ni duk kudi na ne ni na dauka ma a'a kin zo ne zancen a'a za a hada party a hada kudin su anko su waye da kuke yi naku ne za a yi biki shahararren biki bari in ga miki ni fara na biki na ga miki datse shekaru na zan yi saboda ai yarinya da ke so in samu wacce take mai dan saukin shekaru haka mai dan raunin larura haka ta same ta ranar nan sai na tuna da can lokacin mu na yara su buga lokacin da sai na yi su backsliding din da sai na yi shafin nan ta zamani da ake shakara take kokoli take ko kokoli duk abin da kika sani na zamani sai an yi da dole ne sai na aure kuma da kuɗi na zan yi ba wanda ya sai hana ni a ku yara ba ku zauna kar ku yi aure ni ku dole sai na aure da kuɗi na ba zan zauna mutu ba ina kallo ba zai yiwu ba ni ba bariki zan yi ba ni ba kadangarin bariki zan ba kuɗin ba so nake kuɗi na in tabbatar an ci su ta hanyar halal kuma ku ba daɗin ku ba nan na ce ku girki sai wannan ta ce a'a ni ba zan iya girki dafa kaza ba ku ta ganin ido tsakanin ku sai ka ce ba yan uwa ba ni ma kuma ina shan wahala wani sa'i sai dai fitan je sai abinci ba zai yi ba saka na kawo muku uwa kun samu magajiyar uwa ku uwa za a samu muku za ta kula da ku ta kula da tarbiyya wannan shi haka
mutum ko yadda ko ka da shi ne auren nan. Babu dan Allah dan annabi. Babu ka rufa mana asiri ba. Kar ka bar mana abin faɗa. Abin faɗa yarinya? Ai fa dole ban muku abin faɗa. Wai shi ne ma ya kamata dama. Na yi aure a ta faɗa. Kin ga an ban muku abin faɗa. Da kuɗi na zan yi ba da kuɗin kowa kuma na ga dama uku ma ya kamata in kawo. Dan ma na yi zan yi ɗaya. Da zan na kallon ku kenan.